Assalamu alaikum, ina masoyana na faɗin duniya gaba ɗaya. Ina muku gaisuwa da fatan alheri. Ina mai sanar da ku wani gagarumi hamshakin magani wanda mutane sun daɗe suna magana akan maganin ƙarfin maza. So maganin ƙarfin maza kuma da maganin ƙanƙancewar gaba. So alhamdulillah, abin da ya sa ban waiwayi mutane ba saboda ban samu maganin ba, shi ya sa ban waiwayi mutane ba. So yanzu da na samu maganin, insha Allahu yau gani gare ku. Wannan magani da kuke gani ingantaccen magani ne kuma garanti, dan sai da aka gwada kuma yana aiki wallahi. Wannan maganin da kuke gani, in gaban mutum ta kankance misali tana komawa karama, ta koma karama, to alamun sanyi ne yawa mutum yawa da kuma basir. Shi yake sanyi ne yake sa gaban mutum yana kankancewa, so kuma bai da ƙarfi haka in ya hau mace minti ɗaya ya kawo, kaga kuma ba labari kenan. So ina amfanin namijin da bai da kokari a gida. So shine na kawo muku wannan maganin da kuke ganin shi, wallahi tallahi garanti ne kun gan shi nan. Yi magani ne amma za ka yi amfani da shi ne na tsawon sati 2. So za ka samu ruwan zafi sai ka tafasa shi, sai ka sa a buta kullum da safe. Za ka dinga tsarki da shi kullum da safe, kana tsarki da shi, kana wanke gabanka da shi. Insha Allah in gabanka ya tsanci zai zo ya tashi. Wallahi sati 2 yayi yawa, gabanka zai koma yi, ka zama cikakken namiji kuma ka samu kuzari da ƙarfi wajen matarka. Magungunan namu habal ne, wato na gargajiya ne, bai da side effect, bai da cutarwa. Ba wai in kai amfani da shi ka daina amfani, in dai kai amfani da shi sati 2 zai bi jikinka ne, ko da ka zo ka daina amfani da shi zai dinga ma aiki. So ni ne naku Babulaye. Wannan maganin sai kun gwada, saboda ni ma na gwada na ga aikin shi, duk da yake dama ni so ina mai farin cikin sanar da ku wannan maganin, dan gaskiya ku gwada, saboda maganin wallahi maganin ingantaccen magani ne, yana da ƙarfi. So duk mai so sai ta tafi mu ta nambar da zai gani a jikin bidiyon. Insha Allahu zan ba shi maganin garanti ne. Muna da shi sai da muka yi order shi tun daga Kamaru muka kawo shi, kuma duk inda kake a faɗin duniya za a iya kawo ma maganin nan, ko ba a Najeriya kake ba ko a wata ƙasa kake za mu iya kawo ma. Muna da hanyoyin da muke kai magani ko ina, Saudiya, Libya, Ghana, Kamaru, ko ina kake a faɗin duniya ne za a iya kawo ma magani garanti. Kuma sannan nambar da aka gani a jikin bidiyon kadai za a amfani da ita, kakkai amfani da wata nambar da ka gani a jikin bidiyon ne za ka yi amfani da ita wajen siyan magani. In kai amfani da wata